Whoa, yeah. What's good? This is man. Yo, we chillin' with the RTC, the real crystal crew. Yeah. Wannan shine application ɗin da za mu yi installing mai suna Pixlab. Yawa to bayan mun installing shi sai mu je open. Mun buɗe shi yanzu ne za mu fara asalin tutorial ɗinmu na logo design. To a yanzu ne muke da damar da za mu fara. Sai mu shiga open. Da mun shiga open fara yin aiki kawai rage in Allah ya yarda. Yawwa yanzu abun da za mu yi in Allah ya yarda za mu nuna muku part kaɗan daga cikin part a cikin wannan application yadda ake amfani da shi. Da farko dai in ka ɗaga wannan in ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon ƙwara uku nan wajen abu na farko use image from gallery in za ka zaɓi hoton da ke cikin gallery ka sa shi. Wannan kuma full screen idan kana so kyamaran ka ya buɗe full screen ya juya ya rotate. Wannan use image from camera ka ɗauka hoto yanzu. Wannan export image in za ka fitar da hoto waje idan ka gama wanda za ka yi. Wannan kuma image size it depends akan wani irin size kake son hoton ka ya kasance da shi. A misali kamar YouTube creators masu YouTube kaga za su yi amfani da wannan ne. Wannan da shi ne YouTubers ke amfani. To misali nan wannan kuma about, wannan remove ads, wannan tutorials, wannan abun ga, wannan this is their own concern, wannan bai dame mu ba. To yanzu mun gama da wannan gefen sai wannan shafin kun ga abin da yake nufi kawai shikenan. Sai mu zo wannan shi ma mun ga abin da yake nufi ba wani abu wannan shi ma kawai size ne. Yawa sai wannan idan mun yi abu muna so mu yi back ɗin shi shine nan gashi. Misali mun yi deleting wannan yanzu muna so mu dawo da shi da mun taɓa wannan arrow kaga ya dawo kenan. Yawa yanzu sai wannan plus ɗin na sama wannan idan kana so ka sa text hoto kana so ka yi rubutu misali kana so ka rubuta new date ɗin nan new text kaga ka yi shi haka ka rubuta shi kenan. Kana da daman da za ka jawo shi ka rage mai girma, kana da daman da za ka ƙara mishi girma. Yawwa sai in ka taɓa ƙara taɓa nan current date ɗin da wanda kake so ka zaɓa date ɗin da idan kana so ka sa date ga logon ka shine za ka insert ɗin wannan, kana da daman da za ka ƙara mishi girma shi. Sai wannan sticker ne wanda su suke ba da shi za ka zaɓa. Misali na zaɓa wannan sticker haka kun gani in ina so in sa shi ya kasance ya hito cikin logo na haka na ɗauke shi na sa shi shikenan sai in yi saving ɗin shi. Sai wannan shapes wannan shine asalin abubuwan da ake yin logon da su. Asalin shape ɗin komai ya kasance yana daga nan ne. Yanzu misali shape ina son zaɓa shape ɗin star gashi haka ga shape ɗin star nan gurin haka. To ina so in yi saving ɗin shi kaga da na danna wannan like ɗin na yi saving ɗin shi kenan. Sai idan ina so wannan from gallery idan ina so in ɗauko wani abu daga cikin gallery ina shine zan shiga nan gurin. Wannan kuma draw idan ina so in yi drawing ɗin wani abu haka wanda ina iya yin shi da hannuna misali kamar haka ina so in yi kamar haka kun ga wannan ai da hannuna na yi shi. To idan ina son shi ne zan yi saving shi haka kun gani gashi kamar haka. Ina da daman shi ma zan ƙara mishi girma. Yawwa to yanzu bari mu fara first tutorial ɗinmu in Allah ya yarda akan logo design. Yanzu nan mun dan nuna muku kaɗan daga cikin part ɗin abun ga ɗin logo design. Yawwa yanzu saura wannan alama wadda ta yi alama arrow biyu ƙasa haka. Wannan idan kana so ka yi locking ɗin abu baka so ya taɓu baka so wani ya taɓa shi haka a gani baka so ka taɓa shi. Example ka zo taɓa wani ka ɗan mistake ka taɓa shi idan kana so ka kulle shi wannan gurin za ka taɓa. Wannan kuma idan kana so ka yi gyara abun da ka yi correcting ɗin shi haka ko za ka copy ɗin shi ko za ka canza mishi guri ko za ka mishi wani abu dai haka. Shi kuma wannan idan kana so ka ɓoye shi a baganin shi kun ga misali na ɓoye wannan step kun ga babu ta idan na dawo da ita kun ganta nan gata nan. Wannan kuma idan ina so in goge abun da nake idan ina son goge shi kun ga kamar haka kun ga na goge star ɗin. Yawwa sai shi kuma wannan ƙasan nan wannan idan nayi haka ina ne in yi match ɗin su haka kun ga 1 2 3 idan nayi match ɗin shi sai in danna wannan mai alama arrow ɗin nan ƙwara biyu match kenan sai in yi match ɗin shi haka sai in danna okay kun gani kun ga mun mai da shi wuri ɗaya kenan. In Allah ya yarda a farkon shirinmu na logo design za ku ga yadda abubuwan suke kasancewa. Allah ya yarda wannan muna muku ne saboda ku samu Allah gurin
asalin mun fara dan taɓa wani wuri ku confuse, saboda kun san shi wannan tutorial ɗin yana son kwanciyar hankali, duk abin da aka baka an baka kenan. Don haka sai mun kasance a wani shirin mu na gaba mai suna logo design first class. To sai kun biyo mu a shirin mu na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. In Allah ya yarda.